Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 22. Bakin shi ya cika da iska ya furza ya ɗago a raunana yana duban dakta. Yanzu me ya samu ɗan uwana? A hankali aji birin da ke hannun shi ya ɗago ya kalli Sa'id. Ka yi haƙuri, amma yana cikin matsanancin hali. Domin ya kama da matsanancin cutar da take barazana da rayuwarsa. Wace cuta kenan? Sa'id ya tambaya hankalin shi a tashi. Cirrhosis, liver inflammation, wato ciwon hanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin tashin hankali ne. Hakuri za a yi dakta. Ga wannan za ku je ku ƙara sauran test a lab, ku dawo da result din. Daga nan sai mu san wani magani ya kamata mu dora shi akai. Bai iya cewa komai bai sa hannu ya amsa, ya miƙe da kyar ya fita inda ƴan uwan shi ke tsaye suna jiran fitowar shi. A hankali take juya stiyarin mota cikin gwanin cewa da ƙwarewa. Hankalinta a kwance da alama ba ta da sauran damuwa. Illa lokaci zuwa lokaci take tunanin mutumin da bata taɓa tsammanin za ta so ba ko a mafarki. Mutumin da ya canza duk wani tsari nata, ya mantar da ita rayuwar bakin cikin da ta riski kanta a baya. Alal haƙiƙa soyayya SS ta yi mata kulli mai da baibayi wanda bata san ta kamu da ita ba sai a daren jiya. Kasancewa kalaman da ya rinka shirya mata cikin waya sun sa ta tsinci kanta cikin duniyar kauna mai wuyar fasaruwa. Jin soyayya tashi take har cikin jinin jikinta wanda a yanzu har mamakin kanta take. Sai dai bai kamata ya zama abin mamaki ba. Domin idan ta yi duba da yanayin ta na mace mai son kulawa da tattali, haka kuma ya zo mata da wani sabon salon so na daban. Domin a zahiri nashi salon ya sha bamban da irin salon soyayya ka zaure. Nashi salon soyayya wani irin salo ne mai tsayawa masoyi a kawan zuciya, ya mantar da shi komai face soyayyar masoyin da zuciyarsa ke so da gani. Murmushin da ke fuskarta ta faɗaɗa a lokacin da ta kawo second gate na shiga FMC. Bayan security sun gama binciken boot ɗinta, ta murza motar ta shige ciki. Direct amenity ɗin da ke ciki ta isa, ta yi parking a waje, sannan ta fito da ɗan kwandon lafiyayyen breakfast ɗin da ta shirya masa. Ta ɗauka tare da rufe motar ta juya domin ƙarasawa ciki. A kwance yake ya zama ma ƙofar shigowa ido, da alama akwai abin da yake jira. Hannunsa na damar riƙe da wadda ke saman kunnensa yana amsawa. Hajiya na zaune a ƙasan ɗan ƙaramin kafet ɗin da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin. Jiya ta turo ƙofar bakin ta kunshe da sallama ta shigo. Tsafi soke idanunsa a kanta, a lokaci guda ya jawo ta sassanya ajiyar zuciya tare da narkar da idanuwansa tamkar mai shirin yin kuka yana kallanta. Ka yi haƙuri, ta yi mishi alama da idanuwanta. Sai dai bai ce komai ba, ya kashe waya ya juya musu baya. Duk wanda ya kwaɗaita da san ƙara kallon fuskarta, wanda yake ta zaman jiran gani tun bayan tafiyarta. Murmushi ta ƙaraso inda Hajiya yake zaune, ta duka suka gaisa, sannan ta mata ya mai jiki. Alhamdulillah ummi, ya sa Hajiya. Suna gaishe ku, sai an jima za ta zo, baffa ne zai tafi Lagos yanzu. Shi yasa ma bamu taho tare ba. Babu komai, da ta zauna ta dan huta ma. Allah ya kai shi lafiya. Juyewa yana kallon yana ta zauna a gefen Hajiya ba ta da niyyar isa inda yake. Ya manta da fushin da yake yi ma, domin ko ya shagalta sosai wurin kallonta. Yana ganin yadda ta sake suna magana su da Hajiya cikin nutsuwa da wata irin kamalar da ta ƙara mata kyau da kwarjini. Patient, murya da ta dago da shi daga tunanin da ya faɗa. Ashe har ta iso gaban shi ba tare da ya ankara ba. Yau sai na dawo ummi. Sai kin dawo Hajiya. Ta juya ta fita, shi kuma ya ƙara juya mata baya ba tare da ya ce kala ba. Ya Sadiq ya jiki? Baki so ki sani ba ai, tunda sai yanzu kike zuwa. Ka yi haƙuri ya Sadiq, wallahi breakfast ɗinka ne ya tsayar da ni, kuma ma ai na zo da wuri ko? Ki duba agogonki za ki gane. Ƙarfe 10:30 fa ya Sadiq, kaga ko ai na zo da wuri. Amma ya muka yi da ke jiya? Ya juyo da kyawawan idanunsa yana kallonta. Kwantar da murya ta yi a karo guda ta ɗan langabar da kai. Ka yi haƙuri ya Sadiq, na san na yi laifi, amma ka daure ka amsa min ya jikin naka. Murmushi ya saki wanda ya ƙara ma dogo fuskar shi annuri, sannan ya fara ƙoƙarin miƙewa amma ya kasa, hakan ya sa ya saki ɗan ƙaramin ƙara kaɗan. Ya kuma ya kwanta yana kallonta. Wannan ita ce amsarki. Yayi magana yana nuna mata jikin shi da ido. Kai haƙuri sannu kaji, bari in taimaka maka miƙe zaune, na san ko abinci baka ci ba. Bai ce komai ba, ya tsaya yana ƙura mata ido. Yayin da ita kan ba tare da damuwa ba, ta zame filo ɗaya da ke kasan wanda yake kan shi. Ta jingine da gadon, sannan ta ɗago wanda yake ta ƙara jinginewa. Hannu ta miƙa za ta kama kafaɗar shi, ta ji wani irin yar ya shiga ta hannu ya bi duk wani jini da ke aiki a jikinta. A ƙarshe ya isa har zuwa ƙwaƙwalwarta. Da sauri ta saki kafaɗar, ta matsa tana ɗan matsa hannu, ta kasa cewa komai. Haka kuma ta gagara sauke idanunta a kan shi. Hakan ne ya faru da SS, shi ma kuma kasa magana yayi a lokaci guda ya saki ido yana kallanta. Da kire iya daidaita tunaninsa, ya yi gyaran murya kaɗan yana tambayar. Akwai matsala ne? Ka tashi ka zauna. Ta fara gyaran murya tana ina. Alright, ya faɗa yana gyara zamansa. Sanniya Sadiq, ina ke maka ciwo? Ba ko ina. Sanniya Sadiq, yauwa. Bari na sa maka abinci na san ko magani baka sha ba ko? Murmushi yayi sannan ya girgiza kanshi. A karo guda yana lankwasa ɗan yatsun shi. Yace wa ya ce miki ban sha ba? Zuciyata, bakin ta ya furta kai tsaye domin bata san lokacin da maganar ta fito ba. Amma me yasa? Ina nufin me yasa zuciyarki za ta gaya miki? Shiru ta ci gaba da haɗa tea a muk ɗin da ke hannunta. Ta gama tas, ta ɗago da plate ɗin ta sa mishi abincin. Ta iso gaban shi ta ɗora a saman tebul, sannan ta juya tana nuna mishi gefen da zuciyarta take. Tambaye ta, za ta baka amsa. Shiru yayi yana kallanta, nisan da ke tsakaninsu ba wani mai yawa bane. Daga inda yake na jin saukan numfashinta da ke fita da wani irin kamshin da yake ɗauke shi ya kai shi wata duniya ta daban. Haka ya sanya shi limshe ido, ya buɗe a hankali. Har yanzu tana tsaye da take tana kallon shi. Bismillah mana, ta yi mishi alama da idanuwanta. Murmushi kawai ya iya yi, domin ba za ta gane yadda yake jinta a cikin zuciyar shi ba.
Yunwa nake ji. Oh, kai haƙuri. Da sauri ta juya ta ɗauko mug ɗin ta miƙa mishi, amma ya ƙi amsa. Ya tsaya kawai na ɗan tura baki kaɗan, amma kin san ban da lafiya hannu aiko? Ina zan iya riƙe ƙaton mug ɗin nan? Ka warke fa ya Sadiq, kuma ba wani nauyi ne da shi ba ma. Dan Allah ka riƙe. Ta faɗa idanunta a kan shi, ita ma tana ɗan tura bakinta gaba. Ba zan iya ba, kuma idan kin san zaki bani wahala ne me yasa kika ba Hajiya ta fita? Amma ya Sadiq, amma me? Ba zan iya riƙewa ba. Ba kya gani mara lafiya ne ni? Yayi saurin katse ta da maganar shi, wacce yasa ta saki baki tana mishi kyakkyawan duban yadda yake abu kamar wani Jafar. Na ji ka sha tea ɗin ni sai in baka abincin. Tunda haka ne na haƙura gaba ɗaya, na gaya miki hannuna ba zai iya ɗauka ba. Amma ya Sadiq sai ka daure fa, haka zai warke ai. Shikenan zan baka yanzu, amma gobe da kanka zaka sha. Ka yi min alƙawari? Wani lallausan murmushi ya mika mata ɗan autan yatsan shi yana faɗin, na yi miki alƙawari Angela. Noge nata ɗan yatsan ta cikin mukin da ke hannunta, ta yi mishi nuni da ido, ta ce na yadda. Ki kawo mana in tabbatar miki. A karka damu, kai da baka da lafiya, yanzu dai in ga abincinka. Ta ƙarasa tana buɗe bakinta kaɗan lokacin da ta matsar da tiɗin zuwa bakin shi. Buɗe bakin yayi tana bashi sannu-sannu. Ya ɗan ji ba laifi suna fira kaɗan-kaɗan. Cikin ɗan lokaci sun saba da rayuwar soyayya su mai cike da shauƙin ƙauna, kulawa, tattali da kuma aminta da juna. Bangaren Sadam. A hankali ya fara buɗe idanunsa yana kallon mutanen da ke wurin, ɗaya bayan ɗaya. A sanne ya sauke idanun shi akan Sahib da ke zaune a gefe yana latsa wayar da ke hannunsa. Hannu ya mika yana shirin taɓa shi, hakan yasa ya taso da sauri ya iso gaban shi. Sanni yaya, ya jikin naka? Kai ya daga a hankali ya furta, da sauki Sahib. Ina ya Sa'id? Barin sa a kira shi ya ce idan ka farka a yi mishi magana dama. Oke, bani ruwa in sha kishi nake ji. Ya buɗe lokar da ke gefen gadon ya fito da gorar ruwa ya bashi. Ya ɗan sha kaɗan, cikin 'yan mintuna ya fara wani irin tari. Hakan yasa Sahib ya ce wa wata nurse ta taimaka ta kira masa Dr. Faiz da Dr. Sa'id. Ya dawo inda Salim ke kwance yana mishi sannu, har yanzu bai daina tarin ba. Cikin galabaita ya fara kokarin amayar da ruwan da ya sha. Tsabi amayar da shi yayin da wani ruwa mai kalar jaje-jaje biyo baya. Tishu ya ciro ya mika mishi, ya amsa ya fara shafe bakin shi. Wani tarin ya ƙara taso mishi, ya sa tishu ya toshe bakin. Dagowar da zai yi jini ya gani kwance a cikin tishu din da toshe bakinsa da shi. Da sauri Sa'id da Dr. Faiz suka iso. Wani nurse namiji ne ke biye da su, hannunsa riƙe da fayil ɗin Sadam. Sadam, ina ke maka ciwo yanzu? Bai ce komai bai mika sa tishin da jinin ke jiki. Hakan ya ƙara karyar da gwiwar shi, ya ansa ya juya yana kallon Dr. Faiz. Menene abin yi dakta? Kaga aman jini yake yi. Dan Allah ka taimaka ka ceto rayuwar dan uwana. Kai wani abu dan Allah Dr. Faiz. Kaka damu Dr. Sa'id. Wannan yana daga cikin irin matsalolin da cuta irin tashi kan haifar. Amma insha Allah zai samu sauki. Wannan ba wani abu bane. Ya gama duba fayil ɗin da nurse ɗin ya bashi, ya ciro wata paper ya rubuta magani ya mika wa Sa'id. A tabbatar da an samu shi yanzu, a bashi abinci kafin ya sha magani. Kai hakuri dakta. Ya karasa yana dafa kafaɗar shi, sannan ya juya domin komawa bakin aikin shi. Jiki babu ƙwari Sa'id ya juya ya isa bakin ganin ya zauna tare da mika masa fefan maganin da kuɗi. Ya tsira ido yana kallon yadda Salam ya fita daga hayyacinsa. A yini ɗaya da kwana ɗayan da yana cikin ciwo. Hakan ya ƙara tabbatar mishi da ba ƙaramin azabtuwa ɗan uwan nashi yake yi ba. Ya kuwa ƙara gaskata maganar Dr. Faiz cewa Hausa cuta ce mai matuƙar barazana da rayuwar ɗan adam. Hannun shi ya riƙe yana shafawa a hankali. Dan Allah zan roƙe ka Sadam ba dan ni ba. Ka cire yarinyar nan daga zuciyarka. Sadam ka gama illata rayuwarka. Ka ɓata lafiyarka. Ka wulaƙanta gatanka da ɗan adam da Allah ya maka. Ka kasance cikin mutanen da ba su san ciwo ko mutuncin kansu ba. Yanzu ka duba ka ga halin da munanan ɗabi'unka suka jefa ka. Na san kuma ka sani dama irin wannan ranar tana nan zuwa a gare ka. Ni dan uwanka ne, dole ne in faɗa maka gaskiya. Domin a duniya babu wani wanda zai faɗa maka gaskiya bayana. Sadam ka kasance cikin mutanen da suka mayar da caca sana'arsu, suka mayar da giya tamkar abincinsu. Wanda sanin kanka ne duk wanda ya samu kanshi a wannan halin yana tare da manya-manyan alkaba'irai wanda idan har bai duba ba za su iya yin sanadiyar kai shi wuta. To gashi yanzu tun ba a je ko ina ba, ka fara girbe abin da ka shuka. A lokaci guda kuma ka faɗa tarkon ƙaunar matar da ka gama wulaƙantawa. Ka ɗauki takalmin da kake takawa ya fita daraja nesa ba kusa ba. Ka ɗauka ka saban Allah fiye da sunnan ma'aiki. Ta yaya za ka ga daidai a rayuwarka Sadam? Ta yaya Jamila za ta tsaya ta kuma sauraron ka? Wanda dama ka san mutuwa aure na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da caca kan haifar. Ban san me zan iya maka wannan gabar ba, illa iyaka za roƙa maka Allah ya yaye maka cutar da ke damunka. Hawaye ne suke fita ta gefen idon shi, ya san shi mai laifi ne, irin laifin da bai cancanci yafiya ba. Haka kuma a ciwon da yake tattare da shi, ya san rayuwar shi a doron ƙasa ƙalilan ce. Dan haka mutuƙar yana ƙaunar jiya kamar yadda yake faɗa, yake kuma jinta a cikin zuciyar shi. To ba zai so ya ƙara cutar da ita zuwa gaba ba. Ba zai dawo da ita gare shi ba, a ƙarshe ya mutu ya batta da tabo a zuciya. Domin ya san ba za ta taɓa gafarta mishi ba, mutuƙar yayi wannan zaluncin a gare ta a karo na biyu. A hankali juya yana kallon Sa'id. Babu abu guda ɗaya da kai ƙarya a halayyata, amma ka sani ba laifina ba ne. Haka kuma ƙaddara ta kenan ba kuma zan taɓa gushe mata ba. Ba zan iya daina son ji ba yaya, domin ko da shi aka halarci tsakatan mu ni da ita. Kuma yadda na san ita ma ba za ta taɓa iya daina suna ba. Sai dai ɓacin rai ya sa ta miƙa soyayya da take min ga wani. Ina so ka sani yaya ko bayan bana rayuwa a doron ƙasa, je ita ce mace ta farko da na taɓa so a gaba ɗaya rayuwata. Ita ce kuma mace ta ƙarshe da zan so a wannan 'yar ƙalilan ɗin duniyar tawa da ta yi saura. A yanzu idan na ce ina son ta dawo gare ni, alal haƙiƙa na zama cikin masu son zuciya. Domin ban da komai, ban da kowa sai Allah sai ku. Babban tashin hankali ban da lafiyar da zan bata farin cikin da na hane ta a lokacin baya. Amma ina so ka yi min wata alfarma guda ɗaya. Ka ɗauke ni ka kai ni gare ta, domin ina so ko da mutuwa za ta riske ni, to ta same ni a lokacin da nake tare da ita.
Ina so in ga murmushi a fuskar yadda na haifa, wanda tunda na zo duniya ban taɓa gani ba. Ina so in riƙe ta rungume ta a na, in mata raɗa a kunne in ce mata ina son ta. Ina so ta daina jin tsoro na, ta yadda ko bayan rayuwata za ta iya tuna da ni ta yi min addu'a. Ka taimaka ka cika min wannan burin ya Sa'id. Idan kai min wannan ka gama min komai a matsayinka na dan uwana, abin alfahari na. Kukan da Sa'id yake makalewa dole sai da suka sako a wannan lokacin. Kauna da wani irin tausayin Sadam suka yi mishi wani kyakkyawan bugu a gefen kirjin shi na hagu. Ina jin ina ma wani zai iya dauke ciwon da wani ke ji. Da babu dalilin da zai hane shi fansar Sadam daga halin da yake ciki. Hannun shi da ke cikin nashi ya ƙara kankamewa, hawa yana zuba a dukkan idanuwansa ya ce, "Kai hakuri ka daina irin wannan maganar Sadam. Shi ciwo ai ba mutuwa bane. Mutum miliyan nawa ne suka rayu daga cutar cirrhosis. Allah kaɗai ya san adadin su. Shi ne mai warkarwa, shi kuma zai warkar da kai. Da izinin shi zaka tashi da kafafuwanka, har ma ka cika ma kanka burin da kai alwashi a cikin zuciyarka. Na yadda Allah ne kaɗai mai iko akan komai, rayuwa da mutuwa duka a hannun shi suke. Baka da masaniya ranar da zaka mutu, haka ni ma. Don haka na roƙe ka da girman Allah, ka sa da ji da rigayya. Ina so a rabu da su muna cikin farin ciki da jin daɗin ganin juna. Ina so idan mutuwa ta zo, ta same ni tare da iyalina. Na san jama'a da yawa za su yi min addu'a, za kuma su yadda cewa ka zauren da na yanzu suna da bambanci a halaye da ɗabi'u. Hawayen shi ya shafi ya kalle shi da murmushi a fuskar shi, wanda da gani iyakacin sa labban shi. Insha Allah zan cika maka burin ka Sadam. Sai dai kafin nan da kafafunka zaka taka mu je har gaban da yadda Allah. Murmushi yayi a karo guda girgiza kanshi. Allah kaɗai ya san irin azabar da yake ji a cikin jikin shi. Haka kuma akwai canje-canje da dama da yake ji a dangane da shi, irin wanda tunda ya zo duniya bai taɓa jin irinsa ba. Bayan kwana biyu. A'a, kaga masoya. Patient ya warware kamar ba shi ba. Kai ba dan ma da sai ke ta zaman ka anan. Na tabbata da zaka fi jin daɗi fiye da ko ina. Dr. Mukarram da ya gama auna BP din SS ya faɗa, yana dariya sosai. Shi ma dare ya gyara hannun rigarsa da ya tattare, ya kalle shi ba haka bane ba fa dakta. Kawai ni na gane ai, ba sai kai bayani ba ai. Dariya suka kuma sakawa, a lokacin je ta turo kofar ta shigo da sallama. Da sauri ta isa gefen SS ta tsaya. Yana ganin haka ya langabar da kanshi, ta juya tana kallon dakta. Ya jikin nasa? A da sauki, soyayya ce kawai matsalar shi yanzu. Murmushi ta dan sunne kai cikin gelanta, sai yanzu take jin kunyar yanayin da ta shigo. Komai yayi daidai, magani ne zaka daure ka ci gaba da sha. A hankali zaka samu dawowa karfin jikinka. Allah ya ƙara sauki. Sai mun zo daurin aure. Ya mika mishi hannu suka gaisa, a lokaci guda yana shafa su mashi da ɗaya hannun. Ai ku ne kan gaba dakta, nagode. Ai fa, to ni dai sakan min hannu in wuce, patient na can suna jira na. Suna dariya yi musu sallama ya fita, ya juya yana kallon ji. A hankali ya koma da baya ya kwanta tare da rungume hannayen shi. Mara lafiyan dan soyayya sai ka tashi. Kwance me zaka yi kuma bayan dakta ya sallame ka? Tashi dan Allah. Mara lafiyan dan soyayya, ina kika samu sunan nan? A bakin Dr. Mukarram, kuma ka cancanci sunan. Shiru yana kallanta, amma a zahiri ba ita din yake kallo ba. Yana jin yadda soyayya take rugurguza dukkan gabobin jikin shi. Tana haifar mishi da kasala da tsananta bugun zuciya. Zauna ki ji mu yi magana. Amma SS ya kamata mu tafi. Idan mun je gida sai mu yi magana ko mara lafiyan dan soyayya. Angela. Ya kira ta da wata irin murya mai tsananin taushi da daɗin saurare. Ta juya a nitsa ta zuba mishi idanuwanta, nan ta gane da gaske akwai maganar da yake sanye da ita. Zauna ki ji, muryar shi ta katse mata tunanin. A lokaci guda ta dakata da haɗa magungunan shi da ke zuba a saman tebul, ta juya ta koma kusa da shi ta zauna tana kallon shi. Gaya min, ya adadin soyayya ta take a zuciyarki? Ya tambaya na kafe ta da idanunsa da ke sanya ta rasa nutsuwarta. A lokaci guda ya miƙe zaune na jiran amsarta. Ina son ka da yawa. Ina fargabar wani abu Angela. Menene? Ka daina fargabar komai ya Sadiq. Ina son ka sosai kuma babu abin da zai canja haka. Na ji fa, ba wai ban yadda ba, amma ki kwatanta min yadda zan fahimta. In kuma yadda maka yana cewa ke ta wuce har abada. Idanunta ta juya tana wasa da yatsun hannunta, a sannan ta dago tana kallon shi. Maganar gaskiya tana tsananin tausayin halin da ta ga zai shiga a baya, wanda hakan ne yasa ta fara jin wani abu a dangane da shi, wanda bata san tana tare da shi ba. A yanzu tana jin shi tamkar dan uwanta na jini. Ta wani bangare kuma tana jin shi sosai a kusa da zuciyarta. Domin a 'yan kwanakin da suke kasancewa tare, ya sai zuciyarta da natsatsiyar soyayya shi mai hana ta bacci a kowane dare, saboda tana son gari ya waye da dawo gare shi da kalli fuskar shi ko don ta samu kwanciyar hankalinta. Idan na ce zan bayyana yadda nake son ka, to za mu kwana a nan har mu ƙara kwana. Saboda ban sani ba ya sani, abin da na sani kawai shine zuciyata na bugawa da son ka. Wani lokacin bana iya bacci saboda tunaninka, wani lokacin abinci ma gagara ta yake yi. Ina jin tamkar ni ce macen da na fi kowace mace sa'a a duniyar nan, saboda yadda kake so na. Haka kuma ina samun kaina cikin yanayi na nishadi a duk lokacin da nake tare da kai ko nake tunaninka. Kawai ina matuƙar son ka. Idanun shi almishi yana jin duk kowace irin magana tana shiga kunnensa, sannan ta wuce ta samu mazauni a cikin zuciyarsa. Yana yi mata wani irin sarƙaƙƙen so wanda duk wanda ya kalle shi zai fahimci hakan. Yana jin ta sosai a cikin jikin shi. Baya son abin da zai zo ya shiga tsakanin soyayya da suka fara shimfiɗawa. Sai dai a matsayin shi na masoyinta yana jin tamkar bai mata adalci na raba ta da mutumin da ta wayi gari da soyayya shi ba. Yana ji kamar a rashin uwa ne aka yi uwar ɗaki. Ta wannan bangare ya kasa samun nutsuwar zuciyarsa, don yana ganin soyayya shi kamar iyakacin ta bakinta, kuma kamar tana yin hakan ne don kawai ta kwantar mishi da hankali. Bude idan sai ya ci karo da nata idanun akan shi. Kallon shi take fuskarta ta gama bayyana sirrin zuciyarta. Mamakin yadda take kokarin yaki ce soyayya ka zaura take yi, wanda wannan wani sirri ne nata na daban.
Sai dai ta tabbata har ga Allah ba za ta taɓa son SS kwatankwacin yadda take son Salam Kazaura ba, amma ta yi alƙawarin ba za ta taɓa bari har ya fahimci hakan ba. Ki gaya min, da ni da Kazaura wa kika fi so? Murya SS ta dawo da ita daga koginta nan da ta faɗa, ta ɗago a razana ta sauke idanunta a cikin nashi. Ta daɗe tana kallon shi ta kuma rasa abin cewa, a zahiri amsar guda ɗaya ce tal, sai dai idan ta bayyana ta gare shi, tamkar ta rama sharri ga alkhairi ne, a matsayin shi na wanda ya taimaki rayuwarta a lokuta da dama. Murmushi ya saki, a lokaci guda ya sa hannu ya ɗago haɓarta, ya saita fuskar shi cikin nata. Amsar tana da wahala ko? Bai jira me za ta ce ba ya ɗan lashe leɓensa. Kar ki damu Angela, tashi mu wuce gida. Kafin ta buɗe baki ta yi magana wayarta da ke cikin jaka ta fara ruri. Ta miƙe ta fito da ita, ta ɗaga a hankali ta ɗora a kunnenta. Sai yau kike kira na Mimi? Ki yi haƙuri diya, kina gida ko? Saboda yanzu zan zo. Abubuwa sun sha kaina ga labarai kala-kala, tiran nan ban ƙara ganin ki ba. Ya yi kyau a ku, ina FMC ne kam, amma yanzu zan fito. Idan kin riga kin fito ne ki iso ta nan sai mu wuce. Oke, bari na zo nan ɗin please. Sai kin zo. Ta kashe wayar ta juya tana kallon SS da kanshi ke ƙasa. Bata ce komai ba ta cigaba da tattare kayansa da ke gurin, tabbatar ta saka a mota sannan ta dawo ɗakin. Har yanzu yana zaune yadda ta bar shi, ta ƙaraso gefen shi ta zauna tana matsa hannayenta. Bata iya cewa komai ba, idanunta a ƙasa. A hankali ya juya yana karanta yanayinta. Murmushin ƙarfin hali yayi tare da muskutawa kaɗan yana fuskantar ta. Me muke jira? Ba komai kai nake jira. Ni ma ke nake jira ai. Murmushi ta miƙe ta fara tafiya zuwa bakin ƙofa. A daidai nan wayar Mimi ta shigo mata. Ɗagawa ta fara yi mata kwatancen inda suke. Hakan ya sa Isa zuro ƙafafunsa ya sauko daga gadon ya fara takawa. Bai ce mata komai ba, ya wuce ya fita. Tana gama wai ita ma ta bayan shi da sauri. Tana kallon yadda yake tafiya da ƙarfin shi, ta risko shi tana cewa, "Ka warware ya Sadiq, ka ga yadda kake wani bouncing? Ina wani bouncing a gurin patient? Ki dai yi min ba a san ranki Hajiya." Ba wani ba'a fa, wallahi ka ƙara kyau ka ƙara fresh kamar ba patient ba. Tunda ina ganin ki me zai hana ni in yi fresh? Soyayya ce. Dariya ta a lokacin suka iso bakin motar, a nan suka sami Mimi na ƙoƙarin parking ita ma. Da sauri je ta isa inda take, SS ya buɗe motar ya zauna a gefe, kafar shi ɗaya a ciki ɗaya a waje yana kallon su. Kwana biyu babe, kin share ni kawai, abubuwa sun hana ni sakat. Ya wancan babban fa, ina kika samo shi? Ya salamu, da wace irin ƙawa Allah ya haɗa ni? Mimi kin shiga uku wallahi, ina mutumin naki? Dariya sosai Mimi ke yi, sannan ta fito tana ɗan satar kallon SS. Na ga kyakkyawan gaya ta yaya ba zan tambaye ki ba. Ki magana da na zo da ita kenan, gayan nan wawa ne wallahi, wai ina kika san shi ma? Faisal ne wawan Mimi, amma sai kamar ya kwanta miki. Me yayi ne? Ai wawa ne ajin farko. Ai ni kin bani da mamakin inda kika san shi ma wallahi. Amma mu karasa gida sai ki sha labari. Amma kafin nan, dan Allah waye wancan gayan. Allah dai ya shirya ki. To dan kanin babanmu ne, shige mu je ki bi mu a baya. Dariya ta koma ta shiga motar, ita ma ta juya ta isa inda tasu motar take. Ganin haka ya sanya shi shigo da ɗaya kafarsa ciki. Ya rufe ya juya yana kallon inda take kicin ya daure seat belt. Hannunsa ya sa ya zaro belt din, sannan ya zagayo da shi ta setin kugunta. Bai ce da ita komai ba, ya fara kokarin daura mata. Shiru ta yi tana jin saukan numfashinsa har a saman fuskarta. A karo guda kamshin turarensa ya cika mata hanci. Hakan ya sa ta limshe ido tana shakar da daɗin kamshin da ya fara saukan mata da wata irin kasala. Idanunsa ya dago yana kallon yadda ta limshe na ta idanun. Ta ƙara wani kyau. Yadda ta ɗage fuskarta sai abin ya ƙawo da dogon hancinta. Eyelashes ɗinta sun miƙe tsaye sambal, yayin da jikakkun laɓanta masu ƙyalli suka dinga wani irin shining mai matuƙar burgewa. Bugun zuciya sai rinƙa ji yana ƙaruwa, a hankali ta buɗe idanta. Tsaf idanunta suka sauka a cikin nashi. Babu wanda iya cewa komai tsakaninsu. Murmushi ta jefa masa da ƙarfin hali kafin ya tada mota suka fara tafiya. Alhamdulillah, ku yi haƙuri mu kwana a nan 'yan tsakar gida. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 23. Zan yi amfani da wannan dama in ba da haƙuri ga wasu daga cikin 'yan tsakar gida da aka yaudare su, wanda aka buɗe wani shafi da suna Tsakar Gida Hausa Novel. Na je shafin na ga cewa wannan labari namu na sabon salon ɗa namiji gaba ɗaya aka ɗauka aka shirya a cikin shafin, sannan aka sa tambarin tsakar gida, ba kuma tare da izini na ba tare da masaniyata ba. Wanda har na ga cewa wasu daga cikin 'yan tsakar gida suna yin comment a ƙasar labaran da ya saka, suna tambayar cewa ko limamin tsakar gida ne ya buɗe wani sabon channel, wanda kuma ba hakan ba ne. Haka kuma wasu ana raba musu hankali, suna ganin ana maimaita labarin da aka riga da aka saka a baya. Hakan ya sa na ga cewa barinsa zai iya kawo mana ruɗu a cikin wannan tafiya da muke yi, ya saka na dakatar da shi ta hanyar rubuta masa da saƙon cewa ya gaggawa goge komai da ya san ya wallafa a shafinsa, wanda mallakinmu ne. Haka zalika na ba shi umarnin da ya canja tambarinsa daga tambari na tsakar gida. Allah da ikonsa wanda ya buɗe shafin ya kasance mai jin magana, domin ya goge komai namu da ya ɗora a shafinsa. Haka zalika ya canja sunan tashar tasa, ya kuma canja tambari. Don haka ina mai bada haƙuri ga wanda aka raba musu hankali suka ga wannan abin a kwanakin baya. Insha Allah kuma zan ci gaba da sa ido don ganin na yi maganin duk wanda zai kawo mana irin wannan ruɗu. Kuma ku taya ni dubawa, duk wanda kuka ga ya buɗe shafi da sunan tsakar gida ko ya ɗauki wasu daga cikin labaranmu na tsakar gida yana wallafawa, ku yi gaggawa sanar da ni domin in taka masa birki. Idan hanya cikin salama ta magana ba ta yi ba, akwai matakai da za mu ɗauka wanda YouTube ɗin ta tanadar ga duk wanda ya aikata irin wannan aiki. Allah ya ƙara kiyayewa ya tsare tashar tsakar gida. Haka zalika ina mai baku haƙurin rashin kawo labari a jiya. Ku ci gaba da yi min afuwa, ku ci gaba da bi na sannu a hankali domin labarin ya zo ƙarshe. Ina mai kyautar zaton ba za mu yi sawa sama da biyu ba nan gaba.
Ku yi haƙuri ku cigaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku cigaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku cigaba da mana sharing a group na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.